barkamu da warhaka. Idan kuka gama kallon wannan bidiyon ku yi subscribe cikin Dumbaru TV a cikin YouTube, ku kalli bidiyoyi masu kyau, masu barkwanci, girke-girken al'adu da gargajiya da kuma al'adu ma da gargajiya na yare-yare na Najeriya, da bidiyoyi na faɗakarwa na nishaɗi masu kyau. Ina sojojinmu na Najeriya, wannan bidiyo na sojoji ne. Dumbaru na gaishe ku sojas, Dumbaru na gaishe ku police, Dumbaru na gaishe ku customs, Dumbaru na gaishe ku navy, Dumbaru na gaishe ku immigrations, Dumbaru na gaishe ku VIO, Dumbaru na gaishe ku civil defense, Dumbaru na gaishe ku sojojin ruwa, Dumbaru na gaishe ku sojojin sama, Dumbaru na gaishe ku dukkan uniform, Dumbaru na gaishe ku. To barkamu da warhaka, da soldiers, da police, da customs, da navy, da immigration, da NVIO, da yan road safety, da sojojin ruwa, da sojojin sama. To duk na gaishe ku sosai, da wanda suke cikin office, da wanda suke kan titi 24 hours suna kan aiki, da wanda suka tafi yaƙi, da wanda suke cikin daji. To na gaggaishe ku sosai, ina muku fatan alheri. Allah ya taimake ku, Allah ya tsare ku, ya kare ku. Allah kuma ya sa yanda kuka fara lafiya a gama lafiya, amin. Allah ya ba ku nasara da ci gaba, amin. Wanda suka rasu, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya kai musu haske cikin kabarinsu, amin. Allah ya ba iyayensu da iyalansu da ‘ya'yansu da ‘yan uwansu haƙurin juriya na rashi, amin. Na gaishe ku sojoji, Dumbaru na gaishe ku sojoji, Dumbaru na gaishe ku police, Dumbaru na gaishe ku navy, Dumbaru na gaishe ku customs, Dumbaru na gaishe ku VIO, Dumbaru na gaishe ku immigrations, Dumbaru na gaishe ku sojojin ruwa, Dumbaru na gaishe ku sojojin sama, Dumbaru na gaishe ku yan road safety, Dumbaru na gaishe ku duk yan uniform, Dumbaru na gaishe ku yan civil defense, Dumbaru na gaishe ku sosai. Na left right, left right, left right, left right, attention. About fun.